Aure an ɗaura auren Usman mai waka, Umar Diwani. Usman mai waka da sawa auren soyayya ne. Ayyiri yau da yan sawa amarya ce, Usman kayo sa'a dan na kai da ita gunda ce. An goye kyau amarya kyau ya zan tantance, shigar da kuka yi a wurin nan kai kowa zai iya bambance. Aure an ɗaura auren Usman mai waka, Usman mai waka dan sa auren soyayya ne. Aure an ɗaura auren Usman mai waka, Usman mai waka dan sa auren soyayya. Yau gani da ganga na zo wagga bikin aure ne, Umar Di Muhammad Jakare ni mai wakar zance ne. Kowa da yake kun wagga biki ya zo domin ku ne, bikin nan ya haɗu sosai na rasa wai me ma zance ne, me zance ya rasa wai me zai ce. Auren ɗaura auren Usman mai waka, Usman mai waka da an sawa auren soyayya. Ni a yau na gane soyayyar yake yin zaune, gashi tun daga farko gunku ya zama riba ne. A gurin mutane kun zama abun koyi ne, kun zamo mata da miji sannadin hakan aiso ne. Aure an ɗaura auren Usman mai waka, Usman mai waka dan sa auren soyayya ne. Auren soyayya duk mutanen gunnan na zo da gaisuwa su gunne, iyaye sun zo don sanya albarka ne. Yan uwa da abokai da kawai ga sa zaune, kowa na yin murna da farin ciki babu yane yani. Sai murna aure an ɗaura Usman mai waka, aure an ɗaura auren Usman mai waka, Usman mai waka dan sa auren soyayya ne. Aure an ɗaura auren Usman mai waka, Usman mai waka auren soyayya ne.